Sarauniya TV, tashar al'umma. Masu zama mana ke kadai ce sanadin lokacin gudana ana ayyabak ke ce ado na kalbi madari ma rana ke kadai ba zan bi kina da kyau musamman kin sako hijabi na kini ni tamkar ruwa wullabi ke sarauniya ce sanda baki babu ni ta gaice zana kwace ko kuma ukwance in asirri ce zuciya ta gaice ki bani dama yin bude zuciyata bani dama yin bude zuciyata ki bani dama yin bude zuciyata bani dama da zuciyata soyayya Production. Sarauniya TV, tashar al'umma.